صهيب عن أبي نضرة عن أبي سعيد أن جبرائيل أتى النبي صلى الله عليه وسلم فقال سيدنا جبريل إذ وجد سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم سيت يا محمد اشتكيت سيت يا محمد ما كان نافيا ني كان زبيني قال نعم سيما زالة إيه قال سيد جبريل يتي بسم الله أرقيك من كل شيء يؤذيك ومن شر كل نفس أو عين أو حاسد الله يشفيك بسم الله أرقيك رقيك هنا هكذا ملائكة جبريل المنكر تشكم جبريل تشكم صحيح مسلم قال حدثنا محمد بن بشار وحفص بن عمر قال حدثنا عبد الرحمن قال حدثنا سفيان عن عاصم بن عبيد الله عن زياد بن ثويب عن أبي هريرة قال جاء النبي صلى الله عليه وسلم يؤدني فقال لي اتمنى الله يزوي من دوبيا سيتي من ألا أرقيك برقية جاءني بها جبريل جبرائيل بزي ما رقية إرن رقية جبريل يكاو من با قلت بأبي وأمي بلا يا رسول الله اتمنى أين صبنا يا منظر الله قال بسم الله أرقيك والله يشفيك من كل داء فيك من شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد ثلاث مرات وأن سند وأن حديث ضعيف قال حدثنا محمد بن سليمان بن هشام البغدادي قال حدثنا وكيع وحول السند قال وحدثنا أبو بكر بن خلاد الباهلي قال حدثنا أبو عامر قال حدثنا سفيان عن منصور عن منهال عن سعيد بن جبير عن ابن عباس قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يعوذ الحسن والحسين نمزع الله صلى الله عليه وسلم ينعم الجيكوك إذا حسن دا حسين ينعم الدعاء تاويدا يقول أعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة هكذا نمزع الله يكيف نعمس تامة وهامة وهامة معنى واحدة الهوام وهي ذوات السموم سودي وأن ندبو بي رسكي تتدى نصبها ربي متوني يوائي قرينا غزبيت شيني وهامة هامة ومن كل عين لامة دكا إذا نوكو ميتا كوكا مبكا تكي سامة متون تشوتا دكي تبقى قلوة سا لامة كينا قال وكان أبونا إبراهيم يعوذ بها إسماعيل وإسحاق أو قال إسماعيل ويعقوب من ظل الله شيء أي أبم النبي إبراهيم هذا سوي كي تاويدا ما هي أنسى قدابي تو أن ذلك تاويدا كده عند أكي تو ياد أن ذلك كده كرفين إيمان متو دو أن ذلك كده كرفين إيماني سنائي والله سنائي وأن أبو بوا حي يرزقكم أسلام لا فيها تو أما يرزق متعني إيماني يا يروني hankalinka ya koma wa nuri ka manta da waɗannan abubuwa sai ya zama kaman ana shakka game da su to shi yasa kana samun rashin lafiya ainihin inda tunaninka ke zuwa shine likitin wani private wani asibitin wani wani sufi ya kwarewa to shine sai aje da asibitin da addu'a sai lokacin da Allah ya ga zama za a samu lafiya so nawa mutum zai je asibiti ya sati biyu bai fito ba yana son ci bai samu lafiya ba kuma ana ta bada magunguna saboda me ainihin malamai suka ce rayuwa ce ta zamo ta canza kowa ba abin da ke gaban shi sai tara kudi din ta hanyar halal ko hanyar haram suka ce amma in ka daura zuciyarka kalin zincin halal zaka ga yadda Allah zai tafi maka da rayuwarka wanda yake bi iya daura zuciyarsa ba yana tara zuciya ta kowace hanya zaka ga yanda Allah zai tafi masa da rayuwarsa suka kawo misali suka ce in kana karban albashinka ne ko sana'a kake kudinka kadan ne kai da iyalanka sai ga Allah ya wadata ku a cikin wannan kudin ma'ana matar ta shiga supermarket ko ta shiga kanti kusa da ita abubuwan da ke da arhasu zata gani su zata ita gani bata ganin wancan masu tsada din sai kaga wayannan zaka sassaya ta ji gida alhamdulillah duk abinda ka sauka ka kawo mata sai ta yaba ta gode maka an fahimta sai ta yaba ta gode maka
da ka dawo gida aka ce yaro na zazzabi sai ce to an zai musu abaram a nemi kaza kaza hada a bashi sai matan ma da kanta za ce a nemi aka hada aka bashi shikenan zuwa anjima sai ya samu lafiya in kuma kana cikin wanda ke tara dukiya ko ta hanyar haramu dole sai Allah ya azzaba ka a ciki ba zai taba yiwuwa Allah ya halicci bayansa ya kafa musu dokoki su keke dokan kuma su zauna lafiya ba fa ba zai taba yiwuwa muna yaudarar kanmu ne muna yaudarar kanmu ne wallahi tallahi da sunan siyasa da sunan mulki da sunan wayewa da sunan kuɗi da sunan menene da menene matarka na shiga supermarket ba ta ganin mai arhashe mai tsada dole kuɗin sai ya tafi shi za ta je ta saya da an taho gida yaro na zazzabi a kai shi private wane a kai shi asibiti a kai shi waje dole sai an sai Allah ya jarrabe ku da kashe kuɗin inda ba shi da amfani in ka je ka sawo mata tufa kai iya kokarinka matan ka wace kuke cin halal ko me ka sawo mata kawo masha Allah wannan abin yana da kyau ina aka same shi ai wannan kaza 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 kaga hankali ta kwance kai ma hankalin ka kwance Allah ne suka muku wannan kwanciyar hankali amma wanda kuke tara dukiyar haramun din ka je ka kure ka iya kokarinka ka sallaka shiga nan ka shiga wannan ka sawo mata a tabba ko leshi ko menene ka kawo tana kallo sai ga ta bata ranta ba shi take so ba ko ko a za ta karba ta daura tana shiga wajen biki sai ta ga wata ko da wata a tamfan ko bata kai wannan ba sai ga abin da ranta ke so kenan sai ta rena da wannan an fahimta kai ne dan ka burge to Allah bai ga dama ka burge ba sai sa ba za ka burge ba matarka ta yi ne don ta burge Allah bai ga dama ta burge ba ita ba za ta burge ba sai ka sa surfani duk inda zai ka samu shadda mai tsada ko menene ka je inda ake aiki ka ce azaban maka aiki mai kyau da menene a yi maka ka sa ka fito gida ka cika koshi kana tafiya wallahi tallahi Allah zai jarrabe ka kana shiga cikin taro sai ga wani surfani shi ka fi so son shi ko ya fi naka kyau ko ko Allah ya jarrabe ka bai fi naka kyau ba amma Allah ya jarrabe ka shi kake so yanzu to sai ga kana ta tunani kana ta tunani kana Allah Allah ya za a yi maka kana daukan wannan fatan wannan samfurin kana komawa gida ka kira mai dinkin ka kai ina ga kaza kaza ka shi za ka yi ba za ka taba samun kwanciyar hankali ba za ka taba samun zaman lafiya ba saboda wa mat'amuhu wa malbasuhu wa ma'ana haramu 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 ba za ka taba zaman lafiya ba abadan yara za su yi karatu su ci jarrabawa ɗayan gashi an kawo musu lesson teacher an kawo musu menene da mota za a ɗauke su a kai mota za a shiga an yi jarrabawa ba su ci ba kana da kuɗi ka ce ashe a kai su turai a kai su ingila a je a buga karatu a yi ayi kasa a dawo amma in ka lizanci cin halal sai ka ga da kai da matar da ƴaƴan sai Allah ya saka muku halacci a cikin rayuwarku komin kankantar abu sai ku ga shi ne yake muku wannan zuciya da kuke gani banda Allah da ya halicce ta ba mai mallakar ta fa kai da take tsare da kai a cikin kirjinka wallahi ta fi karfinka sai Allah da ya halicce ta ita kuma in ba ita ta huta ba kai da hutawa har abada ba za ka huta ba an fahimci wannan shi yasa addu'a tana aiki har yanzu har gobe har a nada kasa zukatan mutane ne imani ya yi rauni in ba haka ba kai kana ciwo jiki kana zazzabi ba panadol zaka dauko ka sha ba panadol zaka dauko ka sha ba haka bane ba imanin yanzu ba imanin panadol bane panadol zaka dauko ka sha tsakanin ka da Allah a ce panadol zai baka lafiya kai ba kai kana da imani kenan panadol zai baka lafiya wa yake bada lafiya Allah shi ke bada lafiya abinda ke ciki an baka izini kai ka sha magani da shan panadol da ruqya da manzo Allah ya ce ayi da addu'o'i da ake yi wallahi tallahi Allah ne yake bada lafiya likita ba ya iya bada lafiya magani ba ya iya bada lafiya sai in Allah ya ga dama an fahimci wannan to yaya za mu tarbiyyantar da imanin mu fara tun daga yau mu kai wannan matsayi to shine babban aiki fa shine babban aiki babban cutar da ke wahadda mu hayyar zufa shine cin haramun an ci haramun an shigar da haramun a gida iyalai kowa ya koshi da haramun ba yadda za a yi imanin fa ya samu alkibla dole sai an rasa imanin baki ɗaya ko kuwa an rasa wani percentage a cikin imani sai imani ya yi rauni
to riban me kace ka ci riba kenan to kuma yayin rayuwa ce yanzu rayuwar ta zama yayi sai an hada da me sai an hada da haram ba haka bane ba ya ya haka shiru sai an hada da haram saboda rayuwar ta yi komai yayi tsada komai yayi nauyi komai ya kaza albashi karan kudi kadan ba zai ba sai kai ma ka rufe idanka sai ka shiga shikenan ka tafi har abada kuma bukatun ka ba za ta biya ba dalili ka kalli waɗanda suka kwashi dukiyar kakaf suka rike sun wadatu sun wadatu kullun cikin talauci su ma so suke haka za su yi ta tara har rana ɗaya ka jiya mutu shikenan sai wannan dukiyar da ya tara shi kadai ana ganin shi babban mai kudi ne yafi duniya duk kudi da yara sun zo za a raba gado shi ga kudin kuma ya zama kadan da yana hannunka ne yake da yawa naira goma ne hannunka yana da yawa sai 'ya'ya 20 za su raba nawa kenan kudi ya koma mai sun je yau yau sun je wannan yaje sai mota yaje sai mota ya fadi ya karya kanshi wannan yaje sai gida ingila yaje sai haka za a yi tai kuma su kasa zama lafiya mutum ba zai samu ya zauna ya nutsu ba balle ya san ina ma aka dosa yau za a akwai ana shirin komawa lafiya babu wannan kuma ba su ga kana ka gina masallaci ko makarantar islamiyya su kuma su ma dukiyar ka da suka raba za su je ne su yi sharhol yanzu ba za su taba tunanin bari mu yi mawane islamiyya yana samun lada ko masallaci yana samun lada wannan tunanin Allah ba zai ba su daman yin wannan ba saboda kai kanka da ka tara dukiyar ba kai wannan ba an fahimta shekaru 20 ko 30 wani dan kasuwa ya zo ya mai rantsuwa da Allah wa'alan duk wanda ya kai 30 duk wanda ya tara kuɗi ya kai kaza wallahi ya rabu da imani ya mai rantsuwa da Allah nace yaya ya yi min bayani baki daya sai kafin a tara kuɗi irin wannan halakka dai za a tara duk sa'an da aka mallaki kuɗi irin wa'annan kai ma ka zama taguto ka zama Allah kar ai ka dogara kan dukiyar ka kana ganin komai zaka iya yi ka manta da Allah ba haka bane ba ya kan faru haka ne sai wanda yace sai wanda Allah ya tsare yace ai akwai bayin Allah da duk inda aka kai su suna nan a tsare suna bada zakkansu ana gani ko suna kashe ma addini kuɗi ko wanda Allah ya tsare kenan ku kamar su adawa kenan ya ba a kama suna mara suran ne ba zai kamu ba ba a kama suna ba ne suran ne ba zai kamu ba kana faɗa za a ce maka kaza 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 shi ba haka bane ba kana faɗa za a ce ai kaza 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 zai ce ba wai ba a kama suna ba ne suran ne ba zai kamu ba kada ka kama kana kamawa za a kwance komai da komai ka gani in kana son ka zauna lafiya ka lizimci cin halal to sai ka fara tun daga yanzu rayuwar yaya za a yi mutum ya lizimci cin halal yanzu to shine sai ka fara yi makanka hisabi kana kokari kana bata hakuri ji hakuri za mu zo muka ce za mu saki rai muna ke ba za ki tsira ba ni ba zan tsira ba to in kai sa'a sai ku tafi in ba haka ba kowa sai ya yi wankan shahada ya je ya shiga menene rayuwa a Najeriya bace ba wanda suka kwashe me aka yi musu wannan ɗeban da ake yi shi yake kara ma talaka shan wahala wa'anda suka ɗebi dukiya sun ɗeba me suke yi da shi tarawa ba haka bane ba tarawa suke yi shugaba ya zo ya ce sai ya yake su ya kwace dukiyar ya dawo mawa talakawa to garin fada da su din ana fama da su din talaka kuma na mai yana shan wahala wa'annan mutanen har abada ba ruwan su ma da nefa har yanzu an karbi kudin an tsoratar da su ai menene da menene duk abin da kai an karbi kudin ko ba ka ba dai an je kotu ba da magana ta shiga kotu za su ke ka je kana rayuwarka akwai lawyer da ke kare ka har sai kotu ta tabbatar da wani sai kotu ta tabbatar da kai mai laifi ne in kotu ba ta tabbatar ba kai ba mai laifi ba ne
suna rayuwarsu ba ruwansu ba da nefa, ba ruwansu da layi gidan mai, ba ruwansu da buhun shinkafa, buhun shinkafa mai za su yi da buhun shinkafa, ta waje ake kawo musu. Ba abin da ya musu zafi, rayuwarsu tana tafiya yadda suke so. To garin fara da su kasan giwaye biyu in suna kokuwa. To sai wahalar duk ta dawo kan talakawa. Ba man fetur, ba wutar lantarki, kana kwance cikin zafi, kana ji ɗanka ko jikanka yana ihu shi ma zafi, matanka ihu, yatsuwanka kowa na ihu. To don Allah mai wannan rayuwa, ba wai zaman kashe wando kai ba, an ce ka yi karatu, ka yi karatu, ka samu digirin, ka samu aiki, kana da albashin. Amma sai ka kafa local government a gidanka. Dole. Don ka ji daɗi. In ba haka ba, da nefa ta ɗauke wutan yanzu za ka yi wa za ka faɗa ma. Ina za ka yi kara? To kuma cikin dare ne saura awa uku ko hudu gari ya waye ko biyar. Ya za ka yi kai da iyalanka? Eh? Kowa ya kama kofa ya kukkulle ya sa kwado ya komai an kulle saboda kar barawo ya shigo. Kuma a shiga a kwana cikin zafi har gari ya waye ba mai jin daɗin rayuwa. Ba zaman kashe wando kake yi ba, ka yi karatu. Ka samu albashi, ka samu aiki, ko kana sana'a, kana kasuwanci, kana komai, kana da kuɗin, amma kana cikin wahala. Waɗanda ake fara da su ɗin duk waɗannan fa abubuwa su ba su ba. Sauro ba zai bi inda suke ba. Saboda AC ma'ana injini ke aiki har gari ya waye, ba fanka ba AC ke aiki, su ba san ma akwai zafi ba a garin. Ba ran da za su aika a je gidan mai aje a yi laya sau tanki tanka ake kawa a juye musu gidansu ma gidan mai ne. Ba don tare ake rayuwa ba tsakaninka da Allah, ka taba ganin kwara gidan mai yana sai yana jiran layi ba sa hawa mota? Ka taba ganin su gidan mai layi gidan mai to ya ke ruwa suke zubawa? Kai da kanka za ka ɗauka kai musu gida ka karbi kuɗi ka yi tafiyarka. Ba za ka taɓa ganin su ba. ‘Yan siyasa manyan siyasa za ka gan shi gidan mai ne ko yaro shi ko menene da menene? Don menene? Duk talakawa ke shan wahala. Wannan fada da ake tsakani wanda suka ɗebi dukiya da wanda zai kwace dukiyar ba manya biyu giwaye biyu na kokuwa. Wa zai sha wahala? To shi yasa yanzu talaka ke shan wahala fiye da kima, kuma ba abin da ya fi wahala kamar intizarul faraj. Kana jira yaushe za a samu sassauci, yaushe za a samu sassauci. Manzon Allah ya fi kowa sanin cewa Allah zai taimake shi, amma da jira ya ce mata nasrullah, mata nasrullah, aka ce ala inna nasrullahi qarib. Amma jiran ba karamin aiki bane ba, ba karamin aiki bane ba. Shi yasa wannan kokuwan da ake yi din nan zai dan dauki lokaci. A dan wayo kuma a waiwayo wajen talakawa su ji sanyi, su san za su shiga cikin watan azumi cikin kwanciyar hankali. Duk yadda za a yi a shirya da nefa su ba da wuta awa 24. Duk yadda za a yi masu jigilan mai a samu mai gidan mai ka je minti uku ka gama shan mai ka tafi. Duk yadda za a yi talaka ya samu abinci ya ci, to shi ne yanzu rayuwar ta samu ta ɗau hanya. Yanzu rayuwar ta samu alƙibla. Ana fama da wa'incan wa'annan kuma an saka musu mara su sarara. Ba haka bane ba? Amma ana fama da wa'incan lokaci zai ɗau. Sa'an nan kafin a gama kokuwa da su a kwashe haƙƙin talaka a kawo mishi ya mutu. Sai a kawo mawa. Yunwa ta kashe shi. Layin mai ya kashe shi, rashin nefa ya kashe shi, to wa za a kawo ma? Sai a ajiye kuma su za a zo su kashe su kai. Eh? Da haka dokar ta ce. Haka dokar sai ran da kotu ta ce wane kaza ne turan nan, amma har yanzu zargi ne. Ya sa maganar nan kowa aka yi FCC, Allah Allah yake maganar ta je kotu. In yana da hali ma zai ba da kuɗi maganar ta je, magana na zuwa kotu shi kenan ya samu kwanciyar hankali, ya samu lafiya, ba wanda ke da iko kuma ya zai taba shi. Sai ran da kotu ta ce, to in kotu ba ta faɗa ba yana nan lafiya,
Najeriya kuma in ka ɗebi kuɗi an ka amaka kuɗi kaɗan ne, in ka ɗebi kuɗi mai yawa. Duk kwamitin da aka kafa kai ne cama, kai ne za ka yi, kana da labarin duk abin da zai faru kuma kai za ka ba da shawara. To shi yasa addu'a muke muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya shige mana gaba, ya yi ma shugaban ƙasa muwafaka, ya tuna ya waiwayo, ya tuna da talakawa suna yanzu wahalhalun talaka ƙaruwa, ya ninka abin da ka sani da kafin ka zama shugaban ƙasa, yanzu wahalhalun ƙaruwa suke yi, ba ka ji ba ka gani, waɗanda za su faɗa ma ba sa ji ba sa gani. Mu talakawa mu ke ji muna gani, mu kuma muka ɗaga muryanmu muna cewa dan Allah a waiwayo, a bari talaka ya san cewa zai shiga azumi cikin kwanciyar hankali. Amma ku yi hakuri, ku yi hakuri, annabin Allah ya san Allah zai taimake shi don shi, amma jira ɗin nan yana da wahala, yana da zafi, yana da wahala. Ke sai wa zulzulu hatta yaqula ar-rasul wallazina amanu ma'ahu mata nasrullah, aka ce ala inna nasrallahi qarib. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما اعطيت وقنا واصرف عنا شر ما قضيت فانك تقضي ولا يقضى عليك انه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت وصل اللهم على نبينا محمد وعلى اله واصحابه وسلم سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم.